Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Akwai labari. Wani jakada ya fusata a ganawarsa da 'yan jarida a Nijar. A kusan shekaru uku da suka gabata da sassafe a wani safiyar watan Oktoban shekara ta 2022, wani jakada daga ƙasa mai hulɗa da jamhuriyar Nijar ya shirya ganawa da manema labarai a farfajiyar gidansa da ke kusa da bakin kogin Nijar. Taron ya fara ne cikin yanayi na nutsuwa da girmamawa, inda ake musayar ra'ayoyi cikin salo na diplomasiya. Sai dai lamarin ya canza zani bayan da ɗaya daga cikin 'yan jaridu ya ambaci cewa a hakikanin gaskiya ƙasar China ce babbar mai samar da jari da ayyukan yi a Nijar. Wannan furuci ya fusata jakadan, inda cikin mintoci kaɗan ya koma daga natsuwa zuwa fushi da barazana, yana nuna rashin jin daɗinsa kan irin wannan ra'ayi da ya ji. Wannan lamari ya jaddada yadda batun hulɗar tattalin arziki tsakanin Nijar da ƙasashen duniya musamman China ke janyo muhawara da rikice-rikice a tsakanin jakadu da 'yan jarida. Lamarin ya kuma sake jaddada muhimmancin sabuwar dabarar hulɗar tsakanin ƙasashen masu tasowa, wanda ke mai da hankali kan amfanar juna da 'yancin tattalin arziki da kuma sabawa da hanyoyin da suka wuce ra'ayin tsofaffin ƙasashen da suka shahara a duniya. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi. Sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.